See, tell me, who could love you better? Who's your heart desire? Love you now, not. Bokan da ko zai ba aikin da muke so. Aiki shi kamar yankan wuka. Sai ma ka kai da rumbo kan da ba zai ma aikin da ya kamata ba sai ka sai boka. Ba dai zami ba. Cin kuɗi ne to. Nace an samu abar? Me? A bayar da nayi magana. Da wa? Da kai mana mai dane. To kai da rumbo kan da ka san cewa kuɗi kawai zai ci mu. Ai wannan ba zai muke ga ma idan mun je. Kai dai kawai ka ga mai abin da ke bukata ka. To shikenan. Na haiso komai a ce to ka san dai ina so a ce da mun zo ko aikin shi kamar a shigo da baya bayan mun bugu ne za a shigo ko aje takalmin ku nan kun taho da takalmi kala ɗaya ko ɗan biyu na ya bayan na san da mun gabkon ku ne neman duniya kawai kun bada kun samu yawa yayi ne a jiyo ta gaba ka ku taka min hida aljanna da zauna nan kai daidai mu dubu ka shige ka boye tunda ne ma aiki ka ji daɗi ba zuwa ba gode haka ake yi yanzu ma wani abu ya kawo boka to ai da ma ce da kana san wani aiki ka zo da shi wana ne alaji wannan ko rayuwa ta mai hankawa barka ne rayuwa ta mai hankawa shine ganin aikin da kama na ji daɗin shi na kawo alaji na rayuwa ce ta mai cin boka yawa ina jin ka wato bayanin ke tafi da ni a yanzu shine na tara kuɗi iya kuɗi ko so riki yanzu babban mutum wato in na hada magana a bita ɗan siyasa kenan yawa siyasa so yake zama shugaban ƙasa gaskiya wato in yi takara da wannan dai shugaban ƙasa Buhari kake ƙasa dan hitunan nan gaskiya ne Allah kashe musulmi gaskiya ne san ya magana ba gaskiya ne sai muke so mu hito mu ma mu kawo ƙarshen zaman lafiya tunda mun mai bayani ya ce faɗa ne tsakanin manoma da makiyaya gaskiya ne ko ta hanya muke so mu kawo kuma wannan yakin yanzu kuke ganin shi wasa kamar yakin duniya ne gaskiya ne saboda ana kashe dubunnan mutane gaskiya tun sai kun kauce mu hanya mu mutuwa mu ba yanzu ba yawa sai an kauce hanya mu mutuwa mu ba yanzu ba in za a shekara dubu ana wannan mu ba kawo kan maza ta yi yawa mun yi shekara dubunne baya kuma nan gaba ma tana nan ta yi aljannu mu sun ga mun bayan za mu mutu ba yawa kuma mun san haka mun yarda da haka yawa yanzu wannan abin da za a yi ma na ga masu yan kauce hanya kana iyawa lafiya laubuka to ba haka rawa ba dan kan gaya ma da kayi musu lalacewa za kai dan mu aikin mu ba wasa da ka zo na an riga an gama za a yi buka to lafiya lau za a yi buka da kenan wannan maganin da na baka abin nan tantakwashin aljani ne wannan na ya za a je a daka ma shi da magi da gishiri ka kwan abinci da shi gaskiya shi idan ka gama yawa shi zai dinga ci idan ka gama sai ka samu ruwan tsari wanda awaki suka gama sha na gidan ku sha idan ka gama shan wannan kuma za ka je ka yi kwana 2 bayan sarakuwa bayan sarakuwa shi ai dai yana da mata ko sun gaya man yana da mata yana da yaya gaskiya ne yawa ba sunan ka sadiku ba haka ne yin wani abu gare ka ba wani abu nan gaskiya ne kasancewa aikin ka mai sauki ne in ka samu wannan balaraban jiki ka sau sai ka samu man ƙosashen doki wanda baya da kawo wato ƙosashen bai da kawo bai da kawo yawa mara kawo ka taba ganin irin shi ban taba gani ba ka na ai sai ku to wannan da muka je ƙarshen ruwan maliya na ana wani shi tashi sama yake in an samu irin shi a haɗo mu a kawo mu za a ba wata mai jego ne da ta haihuwa shekaran jiya ita ake so a haɗa amma boka yana da bayani to yi bayanin ka duk wanda abubuwa da ake lissafa mu boka ina za mu sami su wannan ai sai ku to wannan abubuwa da aka gaya maka abu ne mai sauki abu ne mai wahala duk wanda yake son duniya da masu ya wahala sai ya kauce ma hanya abinda za ka yi kenan wanda na gaya maka shikenan za a yi yawa kuma sai na gaya ma in za ka yi in ba za ka yi ba kada in fara aiki kanka kada za a yi ba na son musu gaskiya ne haka ne nan da sati 2 in dawo in ji labarin abin da ya faru gaskiya ne a tashi a fita da baya